Jama'a assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sana'ar jihar Kano. Waɗannan matasa da kuke gani wato akwai kisan kai da aka yi a unguwar Gaida 'yan kusa, wanda kisan kai ne kisan gilla, wanda kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Salman Dogo Garba, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa lakabi da dogon aiki, ya ba da umarnin cewa mu ja hankalin al'umma domin suna kula da waɗannan abubuwa ana kiyayewa. Duk wanda ya ce ka zo wani guri ka same shi, maganar siyan fili, maganar mu'amala ta kuɗi, ka tabbatar ka je da wani yawa shakikinka wanda ba za a cuce ka tare da shi ba, saboda yanzu abubuwan ne sai ana kula sosai ana kiyayewa. Akwai rahoto da muka samu ranar 29 ga watan 9 na wannan shekara ta 2024 akan cewa wani magidanci mai suna Dahiru Musa ɗan kimanin shekaru 32 da ke unguwar Ɗorayi an neme shi a rasa, wanda kuma tun daga nan sai ake zargin cewa akwai yaronsa mai suna Aliyu, an ce shi ya kira shi kiran ƙarshe, wanda kuma tun daga nan ba a ƙara ganin shi ba, wanda kuma washe gari wato ranar 30 ga wata aka kamo Aliyu aka fara bincike a kansa. To Aliyu Adamu ɗan kimanin shekaru 32 da ke unguwar Gaida an kamo shi, wanda bincike kuma ya kai ga kama abokin Aliyu mai suna Mubarak Abdulsalam ɗan kimanin shekaru 20 da ke unguwar Mandawari, da shi ma abokinsa gashi nan mai adai sau mai suna Sadiq Sunusi ɗan kimanin shekaru 19. Bincike ya tabbatar mana da cewa waɗannan su suka aikata wannan aika-aika, kuma babban dalilin da ya sa shi wannan Aliyu na farkon ya yi sanadiyar kisan mai gidansa ta dalilin bashi guba, sannan kuma da bai mutu ba suka yi amfani da wukake da shi da Mubarak suka yi ta caka masa har sai da ya mutu, suka ɗauki gawar suka je suka jefar a wani kango, wanda daga baya kuma bayan an kama Aliyu shi wannan Mubarak ya ɗauko wannan mai adai sau abokinsa suka sai fetur aka je aka kone wannan gawa domin a batar da wannan kisan kai. To babban dalilin da yasa ya mana bayani ya aikata wannan, shi mai gidan nasa akwai takardar fili a gurin shi tasa, wanda ga takardar filin nan, wanda kuma dalilin takardar filin da ya ga yana da ita yana so ya mallake ta a kusa da gidansa, ya ga cewa kawai bara ya yaudare shi ya zo ya kashe shi, wanda an samu wayar marigayen a gurin shi da ATM ɗinsa, waɗannan wukaken ne aka sa su a nan saboda sha'i na bincike aka rufe su. To ga su dai a takaice za ku ji daga bakin shi. Mazo kusa kai min magana da ƙarfi. Me sunanka? Aliyu Adamu. Shekarun ka nawa? 22. A ina kake da zama? A Gaida. To ba mu labarin ga ka a Banfai, me kai? Kisan kai muka yi. Wa ka kashe? Alhaji Dahiru. Ya kuke da shi? Mai gidana ne. Me kai ka ga yin kisan ka? Wallahi san zuciya. Na? San zuciya ne akan takardar fili. Takardar fili? A ina filin yake? A can Gaida. Nawaye? Na sani. To kai kuma me dalilin kisan ka? San zuciya wallahi. To ba mu labari ya aka yi kisan kai din. Mai waya ne za mu haɗu da shi daman a ranar, sai ce mun je za mu haɗu, muka tafi da shi Gaida gidana, da ni da na tafi da shi gidana. To kafin mu tafi gidan mun haɗu da Mubarak, na gaya mai tuntun ya san Wayan Mubarak? Shi wannan ya san abin da za a yi, na bashi kuɗin mota, daga nan ya siyo guba ya taho da ita a gidana, muka bawa shi Alhaji Dahiru a cikin abinci, to ya fara ciwon ciki, daga nan muka ga bai mutu ba, ni da Mubarak muka ɗauko wuka muka caccaka mai har sai da muka ga ya ina wukaken? na suna. To daga nan kuma fa? Daga nan bacin ya mutu muka nannaɗe shi a leda da buhu, muka cilla shi bayan gida muka ajiye shi. Suna Mubarak da Abdulsalam. ƙarfi. Suna, Mubarak Abdulsalam. shekaru, 20. unguwa. Mandawari. Ka ji abin da ya faɗa? Ina ji. Haka dai ko ba haka bane? Haka ne. To kai kuma wace rawa ka taka Tabbas. bayan an kama Aliyu? ya kira mu a waya, mun je ni da abokina mun kona shi. Da kai da kuka kona shi, ba ku kona? Gawar da aka shi. Da kai da kuka kona? Ni da Abubakar. Ina yake? Gashi nan. Da me aka yi amfani wajen kona gawar? Da fetur. Na? Da fetur. To me dalilin kona gawar? Shi ya kira mu ya ce mu kona. Suna, Sadiq Sunusi. shekaru, 19. unguwa, Mandawari. sana'a. Dan sau. Wannan waya kusa da kai. Mubarak ne. Ya kuke da shi? Abokina ne. Me ya haɗa ku abokantaka? Me sana'arsa? Dan sau yake gashi. To kai wani gudunmawa ka bayar? Ya gudun mana da na bayani na kai Mubarak ya kona shi. Da me ya kona shi? Da fetur ya kona shi. Ka ji bayanan da ya faɗa kanka akan cewa ka riga ka san duk da wannan shirin. Na sani. Kamar yadda ku gani yanzu haka dai zan ce kusan binciken ma ya kammala, kuma ana kammala za mu gurfanar da su a gaban kotu kamar yadda doka ta tanada. Muna amfani da wannan dama mu yi godiya ga al'umma na adoyin da kuke yi. Tabbas a jihar Kano zai wahala kaga irin aikata aiki irin wannan kaga mutum bai zo hannu ba. Shawarar mu dai mutane su kiyaye, sannan kuma ku kuna kula duk inda kake bin mutum kuɗi
ya ce wai ka je wani guri can daban ka je ka karba gida wani guri kai kaɗe ko kuma irin wannan sauga ta rayuwa mu'amala a ce a ja ka wani guri daban gaskiya a kula inda dama dai a samu abokanai shagiƙai a tafi da su don gudun faruwar irin waɗannan abubuwa. To ga dan uwan wanda abin ya faru da shi za mu ji ya kaji da wannan abu ya faru da dan uwanka. Gaskiya na ji ba daɗi fiye da yadda ake tunani. Na ji ba daɗi sosai. Me kuke bukata? Muna so a bi mana haƙƙinmu. Ya kaji da bayanan da suka yi da kuma kai kanka abin da ka gani ido da ido? Gaskiya ina jin ban san da yadda zan misalta abin da nake ji ba. Ina jin abin kamar ba. To da zarar mun kammala bincike kamar yadda na faɗa za mu gurfanar da su a gaban kotu da mu a musu hukunci. Jama'a